To masu saurare da fatan an wayi gari lafiya a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji. 'Yan sanda a Japan sun ce akalla mutane 4 ne suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwa a gabashin birnin Tokyo. Wakilin Majalisar Dinkin Duniya na musamman a Yemen ya yi gargadin cewa kasar za ta iya sake komawa yakin basasa yayin da ake sanya ta a takun sakar da ke tsakanin Amurka da Iran. A Najeriya jiga-jigan hamayya a kasar sun ce har yanzu ba su cire tsammanin dunƙulewa wuri ɗaya ba domin tsayar da ɗan takara guda a zaben shekara ta 2027. A wannan taro da za a yi na 18 ga wata ne nake tunani shi zai tabbatar da irin yadda wannan tafiya za ta kasance, wanda abubuwa ne wanda za su zo daga baya. Wataƙila a wannan lokaci mun fahimci muhimmancin alakar. A jamhuriyar Nijar kuwa wasu 'yan siyasar kasar sun bayyana ribar da suke fatan kasar za ta samu a aikin haƙo mai tsakanin Nijar da Algeria. Son muka yi kakin shekaru masu zuwa ya zama to kasanmu ta zama babbar ƙasa wajen harkar man fetur. Da kaga Algeria region da a tsakaninmu za su transfer kin technology tun daga farko za su fara koya ma 'yan kasanmu aikin man fetur. To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan kun sha labaran duniya, kuna tare da Zulaiha Abubakar. To masu saurare barkanmu da hantsi a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji. Ruwan sama mai ƙarfi ya haifar da ambaliyar ruwa a yankin Chiba da ke arewa maso gabacin Japan. Wakili na musamman na Majalisar Dinkin Duniya a Yemen ya yi gargaɗin cewa ƙasar za ta iya sake komawa yakin basasa yayin da ake sanya ta cikin takun sakar da ke tsakanin Amurka da Iran. Hukumomin Rasha sun ce harin da Ukraine ta kai da jirgi maras matuki ya haifar da gobara a wata muhimmiyar cibiyar hada-hadar makamashi. A Najeriya kuwa ƙungiyar Jama'atul Nasril Islam ta yi ƙarin haske kan yarjejeniyar da aka cimma a taron shugabannin addinai a ƙasar. Akwai buƙatar kowane ɓangare ya rika jawo hankalin masu hawa kan membarori, mutum ya iya wa bakinsa kare maganganu waɗanda suke masu harkarwa ko ta da hankali. To waɗannan da ma ƙarar rahotanni na nan tafe bayan kun sha labaran duniya, kuna tare da Zulaiha Abubakar. Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare Usman Minjibir ne ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa an tabbatar da mutuwar mutum akalla 8 sakamakon ambaliyar ruwa a gabashin babban birnin kasar Japan, Tokyo. Shugaban kasar Chadi Muhammad Deby ya yi afuwa ga jagoran adawar kasar kuma tsohon Prime Minister Success Masra. Hukumar zaben Zambia ta dakatar da kirga ƙuri'un zaben shugaban kasar da aka gudanar a ranar Alhamis bisa rahotannin hare-hare kan ma'aikatan zaɓe. Ita ma hukumar zaben Najeriya ta ce ta shirya tsaf domin gudanar da zaben gwamnan jihar Osun ranar Asabar. Duk wani abu na zaɓe musamman dama kayayyakin zaɓe waɗanda ba masu mahimmanci sosai ba su dama an riga an gama raba su tun kusan mako guda da ya wuce. To waɗannan da ƙari za su zo muku bayan shan labaran duniya tare da Ahmad Kabo Idris. Ahmad bismillah. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro barkanmu da safiya da fatan an waye gari lafiya. Muhammad Tijani Hassan ke muku marhaba bikum a zangon farko ne haɗa shirye-shiryen DW kai tsaye daga nan birnin Bonn. Waɗanda kuke lalubawa a shafukanmu na Facebook da YouTube da manhajar TuneIn har ma da wasu gidajen rediyo abokan hulɗarmu a wasu sassan Afirka. To bayan sha labaran duniya za mu leƙa Najeriya inda shugabannin hukumar DSS da jami'an tsaro na jihohin arewa maso yammacin ƙasar suka gana a birnin Katsina da nufin lalubo sabbin hanyoyi domin magance matsalar tsaro. Sannan za a ji fashin baki daga masana kan sabon shirin gwamnatin Najeriya na faɗaɗa wuraren kiwon dabbobi tsakanin wasu jihohin arewacin ƙasar da nufin magance rikicin makiyaya da manoma. A Nijar kwa hukumomin kasar ne suka bijiro da wani shiri na karfafa harshen Hausa da al'adun Malam Bahaushe. Sannan muna ɗauke da labarin wani matashi ɗan jamhuriyar Benin da ya ƙirƙiri babur mai amfani da wutar lantarki.
Waɗannan da ma ƙarin wasu batutuwan duk na nan tafa a cikin shirin bayan na fara sanar da ku halin da muka waye gari. DW Labarun Duniya. Amurka ta yi barazanar ƙaƙabawa Iran takunkumin tattalin arziki da ba a taɓa ganin makamancinsa ba. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya yi ajalin mutane 4 a Japan. Gwamnatin mulkin sojin Mali ta yi wa wani jami'in leƙen asirin Faransa afuwa. DW shirye-shiryen sashin Hausa. To jama'a masu sauraro Assalamu alaikum barkanmu da rana. Fauziya Dauda ke farin cikin kasancewa da ku a zango na biyu na shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Za ku iya sauraron mu kai tsaye shafinmu na Facebook da kuma YouTube ko kuma ta manhajar TuneIn ko ma wasu kafofi abokan hulɗa da ke ƙasashen Najeriya da Niger da kuma wasu ƙasashen yammacin Afirka. A jin rahotannin da muka muku tanadi a wannan lokacin za ku ji cewa a Najeriya gwamnatin kasar ce ke shirin tada matatan mai 4 a kasar da suka durkushe a wani mataki na samun hanyar magance matsalar man fetur. A jihar Adamawa duk dai a tarayya ta Najeriya takaddama ce ta kunno kai a jam'iyyar ADC bayan da jam'iyya a matakin ƙasa ta sauke sunan ɗan takarar da ko kuma ta sake sunan ɗan takarar da zai mata gwamna a zaben 2027 batun da ke wato haifar da musayar ra'ayoyi. A jamhuriyar Nijar an fara wani yunkuri na haɓaka harshen Hausa ta hanyar faɗakar da al'umma mahimmancin riko da al'adu domin yara su taso su yi gadon asalinsu. Waɗannan da ma wasu batutuwan za su zo bayan Zaharaddin Umar Dutsen Kura ya gabatar da labaran duniya. DW Labarun Duniya. Jiragen yaƙi na NATO sun harba wani jirgi maras matuƙi a sararin samaniyar ƙasar Latvia. Zambia ta dakatar da sanar da sakamakon zaben shugaban ƙasa. Faransa ta yi maraba da afuwar da Mali ta yi wa jami'in leƙen asirinta. DW shirye-shiryen sashin Hausa. To jama'a masu sauraro Assalamu alaikum barkanmu da maraice. Fauziya Dauda ke farin cikin kasancewa da ku a zango na uku kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na Facebook da kuma YouTube ko kuma ta manhajar TuneIn ko ma wasu kafofi abokan hulɗa da ke ƙasashen Najeriya da Niger da ma wasu ƙasashen Afirka. A rahotannin da muka muku tanadi a wannan lokacin za ku ji cewa a gobe Asabar ne al'ummar jihar Oshun da ke Najeriya za su kada ƙuri'ar zaben sabon gwamna da zai jagorance su, zaben da masana siyasa ke cewa zai kasance zakaran gwajin dafi da zai bayyana alƙiblar babban zaben ƙasar na 2027. Har wa yau a Najeriya gwamnati na shirin farfado da matatu 4 a ƙasar da suka durƙushe a wani mataki na samun hanyar magance matsalar man fetur. A Nijar kuwa gwamnatin mulkin soja ce ta samar da wani shiri na bunƙasa tattalin arziki ta hanyar baiwa 'yan ƙasar damar girka masana'antu na kansu. Za kuma a ji yadda gwamnatin Taliban ta Afghanistan ta masu tsatsauran ra'ayi ke cika shekara 5 da karbe madafin ikon kasar. Waɗannan da ma wasu batutuwan za su zo bayan Zaharaddin Umar Dutsen Kura ya gabatar da labaran duniya. DW Labarun Duniya. Donald Trump ya yi maraba da sako ba Amurken da aka yi garkuwa da shi a jamhuriyar Nijar. An ci gaba da sanar da sakamakon zaben shugaban ƙasa na ƙasar Zambia. Burkina Faso ta wajabta wa 'yan jarida samun horon soja. Bakwai daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 19 da 22. Azima Bashir Aminu. Masu sauraro barkanmu da wannan safiya ga kanin labaran. Ƙawancen 'yan ta'adda a Mali sun sako sojin ƙasar 82 da suke tsare da su tun a watan Afrilu. Al'ummar Zambi yana dakon sakamakon zaben shugaban ƙasa a wani yanayi da ake tsammanin shugaba mai ci ya iya zarcewa. Amurka ta caccaki Isra'ila kan gaza shawo kan matsalar cin zarafin Falasɗinawa a yammacin gabar kogin Jordan.
To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Takwas daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, bakwai kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25. Bashir Aminu. Masu sauraro barkanmu da hantsi ga kanin labaran. Kawancen 'yan ta'adda a Mali sun sako sojojin kasar 82 da suka yi garkuwa da su tun a watan Afrilu. Al'umma na cike da fargaba a wani yanayi da zaben jihar Oshun ya rage 'yan sa'o'i sakamakon yawaitar tashe-tashen hankula a jihar. Amurka ta ciciki Isra'ila game da tsanantar cin zarafin Falasɗinawa a yammacin gabar kogin Jordan. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, karfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana. Shamsiya Haruna. Mai sauraro barkanmu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa yayin da ake ci gaba da fargaba a jihar Oshun ta Najeriya gabanin zaben gwamnan jihar, hukumar INEC ta ce ta kammala karɓar ƙuri'ar masu zaɓe a gobe Asabar. Shugaban Kenya William Ruto ya sake jaddada zarginsa kan tsohon shugaban kasar da hannu a ɗaukar nauyin 'yan adawa don rikita gwamnatinsa. Amurka ta musanta zargin mummunan yanayin da sojojin ta ke ciki a tsakiyar tekun Hormuz. To madalla yanzu kuma ga cikakkun labaran. Jama'a masu sauraron mu Assalamu alaikum. Abdulrazak Yahuza Jere ne ke muku barka da warhaka. Kuna tare da sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin a halin yanzu. Sai a kasance tare da mu domin jin shirye-shiryenmu, inda za mu fara da muku labaru. Sannan daga bisani, daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa su biyo baya. Amma yanzu ga labarun, da farko ga kanunsu. Ƙasar Sin za ta gabatar da kundin dokar kare muhalli daga ranar 15 ga watan Agusta. Jakadan Sin a Najeriya ya gana da ministan makamashi na ƙasar. Sannan har ila yau a can Najeriya dai za ku ji cewa gwamnatin tarayyar ƙasar za ta samar da tsari na bai ɗaya da zai tabbatar da lura da kowane sashe na ƙasar domin bin diddigin duk wani ɗan ta'adda. Kuna tare ne da tashar CRI